Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan safiya na Juma'a. Yau insha Allah za mu gabatar muku da amfanin tuba ne da kuma yadda ake neman gafarar Allah idan mutum ya aikata wato zunubi. Bismillahirrahmanirrahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukaki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tare da iyalansa da sahabbansa. Jama'a masu sauraro, wannan wa'azi namu na yau zai yi bayani ne kan amfanin tuba da kuma yadda ake neman gafarar Allah. Tuba shine hanyar da musulmi yake komawa ga Allah bayan ya aikata zunubi. Ba wai ɗan adam ba ya yi kuskure ba ne, amma babban abin da Allah yake so shine mutum ya gane kuskurensa ya tuba zuwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ɗan adam mai yin kuskure ne. Mafi alheri daga cikin masu kuskure kuwa shine wanda yake yawan tuba. Yadda ake tuba tana da sharuɗa guda 4. Tuba da gaskiya daga zuciya, wato idan mutum ya yi kuskure ya gane laifinsa ya tuba tsakanin shi da Allah da niyyar ba zai ƙara yi ba. Daina zunubin nan take. Zunubin da ka yi har ka yi wannan tuban, to ana so shi ma ka tuba daga bara za ka daina yin shi ne kawai insha Allah ba za ka ƙara yi ba. Neman gafarar Allah da nadama. Idan ka zo neman tuba ya kasance akwai nadama a cikin abun da ka aikata a bayan har ka zo kana neman tuba. Yanke shawarar kada a koma ga zunubin nan gaba. Sannan idan ka zo tuba za ka yi ne da niyyar shi zunubin da ka aikata ka yi nadama ba za ka ƙara shi ba insha Allah har abada kai da shi wannan zunubin dai gabaki ɗaya dai za dai ka yanke shawara kawai kwata-kwata insha Allah ba za ka ƙara yin wannan zunubin har ka nemi yafiya a kan shi ba. Idan zunubin ya shafi haƙƙin mutum sai a mayar da haƙƙinsa, domin Allah baya yafe laifin wani da wani, baya yafe laifi tsakanin 'yan adam. Kamar yanzu idan kai ka je ka mawa wani abu ya ka je ka nemi gafara a gurin Allah kuma haka ba zai yiwu ba. Kai dai ka je ka gun shi ɗan adam ɗin da ka mawa abu ka nemi yafiyan shi tukuna ka nemi na ubangijinka. Allah yana yafe zunubi komai girmansa. Girman zunubi idan dai har kai kuma kai nemi gafarar Allah, to insha Allah zai gafarta maka. Allah yana yafe zunubi komai girmansa. Tuba kuma ita tuban nan idan ka yi zunubin ka yi tuban za ka ji kama kai a nitsa, saboda tuba tana kawo nutsuwa da salama a zuciya kuma tana kawo albarka cikin arziki da rayuwa. Saboda yanzu istighfar wannan idan ka lazimci yin ta koyaushe kana yin istighfari, to insha Allah an ce tana kawo arziki. To kun san dai arziki kala-kala ne. Kuma tuba tana ceto mutum daga azabar wuta, tana kuma kai shi ga rahamar Allah. Amfanin yawan istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa astaghfirullah wa atubu ilai har sau fiye da 70 a rana. To yanzu manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ma karan kanshi yana neman yafiya har sau 70 ko fiye da haka a rana. Kai awa da ba za ka nemi yafiyan Allah ba. Waɗanda ba sa zunubin ma suka nemi yafiya, ballantana mu masu zunubi wanda a rayuwar namu nan na yanzu sai dai kawai godiyan Allah. Allah dai kawai ya ƙara kare mu ya Allah. Manufa ita ce musulmi ya saba da neman gafara ko da bai aikata babban zunubi ba, domin yana tsarkake zuciya da kuma sa rahamar Allah ta sauƙaƙa. Ya ku 'yan uwa, mu daina ɗaukar zunubi da wasa. Duk wanda ya saba da tuba zai ga canjin rayuwarsa. Mu yi tuba kafin mutuwa ta riske mu. Mutum baya sanin lokacin da zai tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana karɓar tubar bawansa muddin rai bai kai ƙwaƙwalwarsa ba. Muddin. Jama'a masu sauraro, tuba ita ce mafita. Ita ce hanyar ceton rayuwa a duniya da lahira.
mu rika yawan cewa astaghfirullah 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 wa atubu ilai. Allah ya sa mu kasance cikin masu tuba da masu neman gafara koyaushe, ya kuma yafe mana zunubanmu. Amin ya Allah. Astaghfirullah wa atubu ilai. Allah ka ba mu ikon tuba a rayuwarmu ya Allah. Allah ka ba mu ikon tuba a rayuwarmu. Bisalamu.